Jama'a barkanku da kasancewa da Hasken Alkhairi TV. Idan ba ku manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Wacece Shazma, wanda Hafsat Muhammad Arabi ta rubuta. A madadin Hafsat Muhammad Arabi, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da mu a cikin littafi mai suna Wacece Shazma. Domin samun sabbin shirye-shiryenmu akan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Idan ba ku manta ba a shirinmu da ya gabata, mun tsaya daidai inda ya yi wankansa ya saka jallabiyarsa doguwa ya fito. Mairo da gudu ta fito kishin ɗin tana amsawa. Ina yarinyar nan take? Ta ci abinci kuwa? Murmushi Mairo ta yi, amma ta ci sosai, har sai da na yi mamaki. Ok, na gode Mairo, ki kawo min ita gadin kafin na fita masallaci. Da sauri ta bar gun tana yanzu kuwa. Shi kuma ya wuce mam da kare da ke falo, na kallonsa ba wanda ya tanka masa. Ban baki labari ba ɗazu, mam ta faɗa tana kallon kari. Hayal ta bani labari ɗazu. Bata rai mam ta yi, karki damu 'yan kwanaki na yarda ta yi, da ta yi za ta ɓace mana daga gida. Ai kuwa kun yi ma ƙoƙari. Wai ina ma Hadil ɗin ne? Kari ta tambaya. Ba za ki ganta yanzu ba. Ɗazu ta fice wai suna da fatin birthday ɗin ƙawarta. Kin ga ko sai an ganta. Nan suka ci gaba da hirarsu. A cikin littafin nan ne mai suna Wacece Shazma, yanzu kuma shirin zai daura. Masarautar mai tuwon. Kin ga gashi can yana jiran ki, maza ki je gun shi. A hankali take taku. Mai rako ta nuna mata ta juya abinta. Karasawa ta yi inda yake zaune. Ta ce sannu da dawowa. A tsorace ya waigo. Kayan da ke jikinta sun burge shi sosai. Sai ta fito kamar balarabiya saboda bakar abaya ce jikinta. Da ɗan mayafinta shi ma baki. Kayi shiru, dagowa ya dan tsorace, ya kalle ta yaga tana mai murmushi, da sauri ya ɗauke kansa daga duban fuskarta. Zauna, zama ta yi ba tare da ta musa ba. Shiru suka yi su duka, yana tunanin ta inda zai fara bullo mata. Sai ita ta fara cewa, sunana Shazma. Kaifa, mamaki ya rufe shi sosai yadda ta fahimci tambayar da yake son mata. Shazma, ya faɗi sunan a hankali. Sunana kenan. Ta ba shi amsa. Ni ai na san kin ji nawa sunan ko? Girgiza kai ta yi. A'a, ta faɗa a hankali. Shahid. Yadda ta faɗi sunan ya mata daɗi ƙwarai. Murmushi ta yi, wanda har sai da ya ji sautin murmushinta. Ya ji daɗin yadda take mai magana. Sai dai yana son ya tambaye ta daga ina ta fito, amma yana jin wani iri ya mata wannan tambayar a yanzu. Duba agogon da ke hannunsa ya yi. Ganin lokaci ya ƙure ana shirin kiran sallah ya ce ta shiga gida. Tana shirin shiga falo suka yi wani irin karo ita da Sa'an, wanda tuni wayar da ke hannunsa ta faɗi. Ɗagowa ya rike da goshinsa, sai dai duhun wurin ya hana shi ganin fuskarta. Tuni kallonsa ya koma kan wayarsa da ke ƙasa. Waigowar da zai yi ya ganta tana ƙoƙarin guduwa. Jawo ta yi da ƙarfin tsiya. What? Are you blind? Shirin da ta yi masa ne ya ƙara ƙona masa rai sosai. Ji kake tas ya ɗauke ta da mari, saboda tsabar azabar da take ji kasa motsi ta daga inda take. Don wannan shine karo na farko da ta fara fuskantar abu haka. Shi kuma tuni ya wuce abinsa. Na ji hayaniya, ke da waye ne? Shazma bata iya cewa komai ba. Ta wuce zuwa inda ya zama kamar ɗakinta. Tana shiga ta cillar da mayafin da ke kanta. Idanunta lokaci guda suka sauya zuwa ja. Ɗakin kanshi a lokacin kamar girgiza yake yi. Wani irin haske ne ya fito daga fuskarta zuwa bangon ɗakin. Take Sa'ad ya bayyana yana alwala shi da Shahid. Ta ɗaga hannunta kenan sai Gobir ya bayyana. Rangin biya ya daɗe. Gobir, wa ya kira ka? Ta faɗa cikin wani irin murya. Ba sai kin kira ni ba, zan san kina cikin matsala. Amma na san ki da haƙuri da kau da kai. Ki yi haƙuri. Nuna shi ta yi da hannunta. Ta ce, Gobir, sai na halaka shi. A'a, kowa a duniyar mu ya san Gimbiya Shazma da haƙuri. Ina so a wannan duniyar mata bil'adama a san ki da haka. Nan yayi ta lallashinta har ya samu ta sauka ta haƙura. Sai ya ce mata, kina da tambaya? Ɗagowa ta yi tana kallon shi. A wannan karin ta dawo kamar ba ita ba. Gugur,
na ji 'yan adam suna wani yare wanda ni ban taɓa karanta shi ba a duniyarmu. Dariya ya yi. A hankali za ki samu dukkan ansoshinki. Za ki zo kina bani labarin wannan duniyar. Ba ta fuska ta yi. Anya kuwa shiru ta ji. Take ta ga ya ɓace. Jikinta ne ya fara ɓari. Ba dai Safwana ta gano ta fito ba ne. Can kuma sai ya dawo. Yauwa, ina so na sanar maki. Ta ji daɗin ƙara bayyanarsa. Ina jin ka. Shiru yayi yana kallonta na wasu daƙiƙu. Sannan ya ce, ƙarfinki zai fara ragewa. Za ki fara fuskantar matsala duk sanda kike so ki yi amfani da tsafinki na duniyarmu. Zaro ido ta yi tana kallonsa. Bogur, na rasa wannan taya zan yi rayuwa. Yauwa, akwai hanya ɗaya da za ki bi wanda ba sai kin ɗaga hankalinki ba. In dai za ki dinga komawa yanayinki ko da sau ɗaya ne a rana. A ce kin shiga ruwa to komai zai tafi maki daidai. Zan tafi, an turo daga fada ana nema na. Bai saurare ta ba, ya ɓace mata. Komawa ta yi ta kwanta abinta. Bata jima ba, Mairo ta shigo ɗakin. Kin yi sallah kuwa? Na ga tun da kika zo ban ga kin yi sallah ba. Sallah? Baki yi ba? Kallon Mairo take cikin mamaki. Miye sallah? Miye shi? Kina nufin baki san sallah ba? Mairo ta faɗa tana zaro idanu. Kambu, kar dai ƙatuwar arniya aka kawo man har ɗaki. Kallon ta Shasma take cike da tambayoyi a fuskarta. Tana son yi mata, amma gudun raini sarautarta ta motsa. Nan dai Mairo ta yi sallah, tana idarwa ta fita don haɗa wa jama'ar gidan dani. Karfe 8 na dare daidai, kowa ya hallara kan dani, amma banda Dakto, wanda yana shigowa ya ce ma Mairo, ki kai abinci na da na Shasma ɗaki. Cike da mamaki dukansu suka zuba mai ido. Shasma, Hadil da Mom har suna haɗa baki. Wannan kuma zancen ƙarya ne, ba a raba cin abinci. Ka zo nan mu ci mu duka, tunda na lura yarinyar nan ta maka wani abu. Mom ta faɗa cikin ɓacin rai. Kari da ke zaune nan gefe, haushi su duka suka bata. Har Mom ɗin burinta ya zo ya ci ta ga canji. Don haka ta fasa tafiya da wuri. Mairo tafiya ta yi ta taho da Shasma, wacce wannan karin fuskar ta buɗe ta fito, sai kanta da ke ƙasa. Zo ga kujera ki zauna, ya faɗa sadda yake ja mata kujerar baya. Falon tsit ya yi, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Ke, Mom ta faɗa, wanda har sai da Shasma ta ɗan tsorata. Ta ɗago, dukansu tsura mata ido suka yi, suna kallanta. Subhanallahi, anya wannan mutum ce ka ɗauko Shahid? Mom ta faɗa sadda ta tashi daga kan kujerarta. Jikinta banda rawa ba abin da yake. Ba wanda bai tsorata da irin farinta da kyanta ba. A falon banda Sa'al da bai nan. Da ƙyar Shahid ya samu ya cire musu tsoro, inda yake ba su labarin yadda ya tsince ta. Sa'al ne zaune a bakin ba, riƙe da kilaskop a hannunsa, yayin da gaba ɗaya tunaninsa ya tafi akan Sophie, yarinyar da yau ya fara haɗuwa da ita a ofis ɗin shi. Sa'al, what's wrong with you? Yau tun da ka shigo na ga duk ka sauya, ko irin yadda kake nuna natsuwarka a nan gun babu alamu yau. Did we offended you? Kallon ta yi tare da girgiza kai. Ya tashi kan 'yar kujerar da yake, ya kusa kai cikin masu rawa tana kallonsa. Do not be offended, go and meet him kawai. Yau gajiya ke damunsa, ko za ki je ki rage mai ne? Haba Faisal, ba yau na san Sa'ad ba. Na san in ya gaji a ofis, and I know this is different. Can maku, ni kam I can't wait to enjoy myself. Bye. Ki je ki same shi kawai. Yana faɗa ya juya ya bar ta abu. Tana bala'in son Sa'ad, hakan ya sa ta bi bayansa. Ɗakin da suka saba zama nan ya shiga ya kwanta. Tana shiga ta rufe ƙofar, inda ta kwaɓa kayan da ke jikinta. Ya rage daga ita sai Vitus a jikinta. A hankali ta isa gunsa. Bayansa ta haye, ta fara bin wuyansa tana kisan ɗinsu. Tana faɗin Sa'ad. Bai san sadda ya juyo ta jikinsa ba, kamar zai ɓalla ta yana wani irin gurnani. Ya fara kisan ɗinta, inda shi ma ta taimaka masa gun kwaɓa nasa kayan. Cikin minti 5 tuni suka haɗa zufa. Banda sambatu ba abin da kake ji yana tashi. Cikin sambatun nasu ne ya kira sunan Sophie. Ko da suke makale da juna, ita idan suke nuna masa. What the hell? Ta faɗa da ƙarfi tare da hankaɗe shi. What was that? Ta tambaye shi.
me yake haka Sophie? Abin da ya ƙara faɗa kenan. Tashi ta yi, ta fara sa kayanta. I know I am sure you are drunk. We are going to discuss this when this is over. Ta fita abinta, ta bar shi yana sambatinsa. I want you Sophie. Nan ya ci gaba da zantuntukansa, ya yi bacci. Ba shi ya farka ba sai karfe 2 na dare. Yana buɗe ido, ya daddafa ya duba agogonsa. Da sauri ya tashi. What? Nan ya sa kaya ya wuce daga wurin ɗakunan ya nufi ba, inda ya tarar da yawansu ma bacci suke. Anyhow, agun an sha an ƙoshi, girgiza kai ya yi. Fita ya yi, ya nufi ma'adanar motoci. Take shige motarsa, ya yi mata ki, direct gida ya wuce. Kiran Ashir mai gadi ya shiga yi. Bai ɗauki lokaci ba, ya zo ya buɗe masa gate. Yana shiga ya ba mai gadin kuɗi. Washe baki ya yi, ya sa a aljihu. Ya koma ɗakinsa shi ma ya lallaɓa zuwa nasa. Duk wannan abin da yake faruwa a irin Shasma yake, don ba ta wani iya bacci saboda tunanin gida. Hakan ya sa ta tsaya bakin windo tana kalle-kalle har ta ga shigowarsa. Kairat, baki bani labarin yadda batun nan namu ya kasance ba. Tun da kika dawo gidan Na'ima, ɓata rai Kari ta yi, tana kallon mahaifiyarta. Me zan faɗa miki Momi, bayan wannan banzan bokan naki ya riga ya cuce ni? Gyara zama Momin tata ta yi, tare da matsawa kusa da diyar tata. Momi, a gabana wannan banzan daktar ɗin ya ci abinci, amma ba abin da ya faru. Buɗe baki mam ɗinta ta yi. Ban son halin banza. Yanzu a gabana za ki zo ki zauna ki ce ma Shahid banza? Yadda kike ɗaguna, kar ki manta haka yake ɗaguna. Kar ki manta ni da Na'ima, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Murmushi Kari ta yi, tare da tashi. A to, kin ga sai na haƙura da zancen komai, tun da ɗanki ne. Kuma ba ki so a cuce shi mu samu kuɗi ko? Jifanta da filin da ke gefen mominta ta yi. Da gudu ta sheƙa zuwa ciki tana dariya. Wannan kam ƙarya ne, dole Shahid ya aure ki. Don ba zai yiwu ba, ina kallon dukiya na yi sake ba. Ko ta ƙarfi ko ta kaka Shahid ya zo hannu, ya gama. Sai mun juya shi kina ji ko Kari? Kari da ke ɗaki tana jin Momi, bata bata amsa ba. Ta yi kwanciyarta don ta san kan abin duniya komai Momi za ta yi. Duk da su ma Allah ya hore masu komai na jin daɗi, amma kullum samanta take hangowa kan duniya, don ko 'yar uwarta za ta iya rasawa don ta samu. A nan za mu ɗiga ma wannan shirin aya. A madadin Hafsat Muhammad Arabi, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da mu a shiri na gaba. Domin samun sabbin shirye-shiryenmu akan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.